Maker Productions. Sarauniyar mata gaida Aisha, tauraruwa ba yake cikin mata. Kyawun hali da tarbiya Aisha, to zan faɗi daga nan sai mu kai isha. Da fari dai sai ku bar ruwa na sha, to sai na ba ku bayanin sarauniyar mata. Oh Aisha, mai hankali ga nutsuwa Aisha, mai tarbiya ga ilimi Aisha, tana da juriya wallahi Aisha, samun ya Aisha zai